Voilà. Mana ina zaka na haka? Wala ina bugun kan gaba da wallahi jiyo ka sani da gaskiya. Hara. Zaka te. To action. Ne ma akwai aje kai. Ni ya da ma. Gaba ne. Kosan. Wallahi an ce tabu ku da iyaye Allah. Asma ta tashi ku. Dan sa stop da. Lakshi. Ah, ai to zo maka take. Kida Allah kuma na shura Allah. Aye. Action. Ke pili. Ci gaba dai. Ci gaba dai. Allah ka tsada Allah ka azurta shi Allah ka sa wata da gaje cewa. Sebe. Sebe ke sebe. Oh.